Video namu wanda zan nuna ma hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da Facebook account naka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka idan yanzu ne ka shigo wannan gidan, idan yanzu ne kake ganin wannan bidiyon, dan Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka yi liking din wannan bidiyo, ka yi sharing saboda ƴan uwa da yawa su gani su amfana. Kada ya zama cewa kai kaɗai ne ka amfana, saboda wannan bidiyon zai tsayi. Dan Allah ƴan uwa ku tsaya ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin na san bidiyon nan zai taimaka ma, zai taimaki rayuwanka. Na san duk wani mai amfani da waya ne yana yin Facebook waya ta cinye ma kuɗin nan ba. Ya kamata a ce wayan tana kawo ma wani kuɗi, musamman Facebook ana samun kuɗi da shi sosai, da kuma TikTok ana samun kuɗi sosai da shi. Zan yi bidiyo akan yadda ake samun kuɗi a TikTok. In ka ɗora bidiyo ba wai dole sai an kaje live ba ko kuma abin nan. In ka ɗora bidiyo wannan za ka samu kuɗi fiye da yadda kake tunani. Kuma a Facebook yanzu muna darasin Facebook ne yadda za ka yi ka samu kuɗi a Facebook. Saboda haka ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, saboda in nuna muku babbar hanya wadda ake samun kuɗi a Facebook sosai. Da fari dan uwa bari mu shiga cikin bidiyon. Idan ka shigo Facebook naka kamar haka ya bude ma, sai ka zo ka danna profile naka. Idan account ne ka mai da shi page, idan kuma page ne gare ka, in page ne gare ka dole sai ka dawo nan ka danna wannan gurin layin nan guda uku, sannan zaka zaɓi page inda zaka shiga sai ka shiga. To wannan ni zan muku misali ne da account na wata kuna kafin in je bangaren page, saboda ina so in muku bidiyon yanda kowa zai gane, kowa zai fahimta. Misali in ka shiga profile naka haka, sai ka zo ka shiga nan. Na yi bidiyon yanda ake mai da Facebook page, Facebook account ka mai da shi page. Sai ka zo ka shiga wannan ga nan wanda ka ga na danne din nan. In ka shige shi haka ya bude ma, kaga haka ya nuna ma wasu tsaruka ga sunan da yawa. To wannan tsari na farko, in dai kaga Facebook ɗinka yana da wannan start ɗin, to sun fara biyan ka kenan, za ka fara receiving kuɗi kowane wata. Nan wa'annan amfanin wannan na gefe inda haga wannan da kamar naira ɗin nan, to kuɗi ne nan za ka dinga ganin kuɗinka wa'anda za su dinga aje ma a wata. Nan kuma wajen start, irin mutane wa'anda za su kalli bidiyon ka ko hoto su je su tura ma, kamar yadda dai ka san ana yi a TikTok. In mutum ya ga bidiyon ka ya burge zai iya tura ma gig, a wannan ma haka ne. To sai mu je kan page. Dama na ce muku dalla zan muku saboda mutane su gani. Bari mu je kan page. Zan muku bayani yanda kowa zai gamsu. To yanzu ga ina login zuwa page nawa, sai ku gani. Yawwa, sai ka zo ka danna. Na gaya muku idan page ne, idan profile ne, yanzu wannan kaga account ne, ka gan shi a haka account ne, amma ba mai da shi page ba, amma ina da page a jikin account din. Bari in danna ku ga page din. Wannan shine page ga yanan zan danna, kaga shi na yi switch zuwa page. Yanzu kaga wannan page ne, na zo cikin page. Idan page ne gare ka, kawai zaka danna wannan profile din kamar haka. Bayan ka danna ya nuna ma haka, ka gani ga bidiyoyin da nake daddorawa da sauransu, ka gani. To bayan ka ga wannan ga yanan wanda ka ga na danne din nan mai alaman network din nan, shi zaka danna. Ga danna sai ka zo nan ga yanan shi ma kamar still inda na shiga, inda ka ga na danne din nan sai ka danna. Bayan ka danna zai nuna ma tsaruka kamar haka. Kaga bambancin Facebook da abun nan, kaga bambancin su kenan ko? To yanzu bari ka gani. Kaga wannan aka ce live art, irin dan tallan nan da za su dora ma in ka hau live. Bari ka gani. Kaga nan ni ban cika sharuɗan ba na live din, ba su bude, ba su ban daman ba in login. Nan kuma inside art ga nan na cika sharuɗan, amma followers ya rage min, shi yasa ba za su ban dama ba in fara samun kuɗi a ciki. Amma yanzu kun ga wannan subscription, shi kuma wannan kyauta ne za su baka idan ka kai 10,000 followers. Kaga ina da 6,000 followers a cikin nan. Kaga sai na kai 10,000, kaga duk sharuɗan sunan na cike gaba ɗaya. Ka gani wannan ban damu da shi ba, wannan ba dole bane. Na saman dai yanzu shine ya rage mun, ina cike shi shikenan. Kuma in Allah dan da sati ɗaya ma zan iya cike wannan abu, saboda ina ɗora aiki sosai.
to daga nan ne bayan ka cike wa'annan sharuɗan shine za su fara baka kuɗi kuma su fara biyan ka duk wata. Kuma akwai wasu country, wata ƙasa wanda ƙasashen Facebook bata ba su dama su fara samun kuɗi ba a ciki. Kaga kaman ciki akwai Najeriya, akwai Ghana da sauran ƙasashe, amma cikin ikon Allah shekarar nan da ta wuce 2003 sun ba da dama Ghana da Najeriya suka yi ƙarin ƙasashen da za su dinga fara samun kuɗi a Facebook. Saboda haka wannan dama ce gare mu 'yan Najeriya mu dage kuma mu nuna mu 'yan uwanmu su sani, saboda ba kowa bane yake irin wannan bidiyo ya nuna mutane gaskiyar lamari, ba kowa bane gaskiya, saboda abu ne wanda rayuwarmu ce ma zan ce mu 'yan arewa yawancinmu, ba ce duka ba, yawancinmu kowa kan shi ya sani. Ba ka son naka da ƙaruwa, ba ka son naka ya samu. To gaskiya ni dai ina ɗaya daga cikin mutanen da ba su da wannan rayuwar. Insha Allahu zan dinga nuna mu mutane, ba wai iya comedy da fim na tsaya ba, zan dinga nuna mu mutane hanyar da za ka yi ka samu kuɗi. Dan Allah kar ku manta ku yi subscribing ɗin wannan channel, sannan ku yi liking ɗin wannan bidiyo, ku yi comment da abin da ya dace. Idan kuna da abin da kuke so a yi muku bidiyo akan wannan abun, dan Allah ku yi rubuta mun a comment, zan duba in gani. Insha Allahu zan muku bidiyo akan abin da kuka tambaye ni. Na gode.